arewablog.com. Wasikar so yanzu zan karanta, da farko na yi sallama ga mai bajinta, da fatan rayuwar kina da tsafta, na san damar shiga cikinta, dalilin haka sai na bagarata, domin komai na da lokaci ne. Gari kaunar ki ta shige ni, kullum buri na dai ki zo gare ni, duk yarda da amana ta so ki bani, na so ki azani kan ma'auni, na jin dai zana ba da launi, da gaskata zuciya ta sanar da ke ni. Mai zance mutum na da wuri sai dan baiwa, riba ne gane masoyi sai makarana. Zance mutum na da wuri sai dan maiwa, riba ne gane masoyi zai makarana. Ka gane so na ka ya hannun sukuni, tunani na ka na kasa yin yakini, da zan samu ko kuma za ka kini, ka samu wata muna da rauni, ga muso ya zarce majaluni. Ki ko dakika zana jira kina nan cikin agarka, komai zai fara akan ki zana dauka, da samu da ki harama na taka, bayanin raina babu shaka, kimin so ki azani kan mukamai. Zance mutum na da wuri sai dan baiwa, riba ne gane masoyi zai makarana. Mai zance mutum na da wuri sai dan baiwa, riba ne gane masoyi zai makarana. Mai zance mutum na da wuri sai dan baiwa, riba ne gane masoyi zai makarana.